Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun sake dawo muku da wani bidiyo wanda za ku yi yadda ake kwanta Google. Ma'ana to yadda ake kwanta Google, tun farko za ka shiga Google. Idan ka shiga Google sai ka ainihin rubuta account Google. Gashi nan tun farko za ku gani mutum zai rubuta account Google. Ta rubuta account Google sai ya ja zuwa ƙasa. Idan ya tafi can zuwa ƙasa sai ya danna nan wajen Google account sign in. To idan mutum ya danna nan to shi kenan sai ya dakata, sai jira sai buɗe. To idan ya buɗe daga nan wannan address email, ma'ana mutum sai ya dawo nan zuwa ƙasa wajen inda aka rubuta create account sign in. To shi gashi wannan na sama promotion person. To shi mutum zai sa na farko kenan ma'ana. To bayan ka riga ka sa na farko ka yi searching sai ka dakata. To idan ya zo to nan wannan gidan na farko za ka rubuta sunanka ne. To idan ka rubuta sunanka gashi nan sai mu sa Abdurrahman. To masha Allah, can ƙasa sai ka sa sunan ma'aifinka, ma'ana Awali. To mun sa kamar haka, shikenan sun ba mu wannan email gashi nan ƙasa. To yawanci ka tayi da email kin da suka baka, abun ya fi sosai da a ce kane za ka ƙirƙira ma kanka. Sai can ƙasa sai ka ainihin rubuta password kinka. Daga nan ƙasa ga wuri nan gashi nan zai rubuta password kin shi, ma'ana to idan mutum ya rubuta password to daga nan sai ka yi confirmation na password kin. Ma'ana sai ka sake maimaita shi, abinda ka sa wancan farkon sai ka sake maimaita a nan. Ya sake daidaita sai ya danna wannan sai gan daidai ne, shikenan sai ya searching zuwa student. To daga nan idan mutum ya can wannan sama sai ka sa number kinka kenan, ma'ana da yake Niger nake gashi nan ya kamo darafan Niger. To mutum sai ya sanya lambar shi a wannan wurin baki ɗaya. To ma'ana ga lambar dai. Nasa lambar mutum sai ya dawo na shi kuma sai ya sake mai da address email kin shi. Wani address email na sama shine mutum zai sake maimaitawa. Ma'ana shine Awali Abdurrahman King with @gmail.com. Shikenan mutum idan ya ƙare sai ya zo wajen shekaru sai daidaita. Misali ya sa rana duk da ya sa, sai ya sa wata duk adadin da ya sa,
sai kuma wajen shekaru kuma shi ma sai ya sa wannan wurin shi ma shekaru, sai ka sa shekaru. To idan mutum ya sa shekaru ya ƙare sai ya dawo wajen wannan ma'ana jar in ya sa shi mace ne ko namiji ko ku, to ga shi wannan nau'in shi namiji kenan on da faransanci, inda turanci ne ya zama man kenan. To yanzu ga shi dai ya sacin kamar yadda yake, mutum sai ya za zuwa ƙasa, idan ya je zuwa ƙasa kamar haka sai danna accepting, gashi nan wanda yake da kala blue kenan kun gan shi accepting. So nan mutum zai rubuta ma'ana ya amince duka da komai dokokin nasu da duk abin da suke ce, ma'ana ka aminta duka ka yarda. To shikenan gashi na kun gani ya nuna abin ya riga ya yiwu kenan. Benbeni Abdulrahman Awali shikenan kwanta ya yiwu da inda mutum ya haka, to kwanta in ya tabbata kenan. Daga nan sai mu ainihin za mu je sai mu ga cikin ma'ana Play Store, cikin application na Play Store. To anan za mu shiga sai mu ga kwantikin yayi ko ya ta wannan yanki, gashi nan kamar haka sai mu danna connection. Sai mu jira buɗe tukuna, idan buɗe mu dan sai sacin email kin shi wannan wanda ya kire shi za mu sake maimaitawa duka dai. kamar haka Musa Abdulrahman Awali Abdulrahman with current code @gmail.com. ake sai mu yi setting, idan mu sai mu mai da password kin shi ne haka sai mu danna, shikenan ya gudo mana can nuna mun amince ma'ana ja accept. idan muka dauna za mu shiga Play Store duka komai da komai sai mu ainihin duba. Shikenan idan muka danna nan ai accept mu yarda da duka komai da komai gabaki daya. To gashi nan kun ga mun shigo Play Store, to ma'ana Play Store idan ya kasance baka yi kwanta ba to ba na za ya buɗe, to ma'ana kwanta in yayi kenan. To kun gani sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.